shehu zidini basir sun daga bijahi amin kabir a gizni ya mugi liman da afil asar ya faɗi mabajula yar annabi Muhammad. ya rabbi salli ala khairul anam dini amina wa abdullah abu na'im ya kaliki aj'al ahlil karim wa sahabuhu ajma'ina wa awliya ya azim labbaika shehu tijjana habibuna wa qarifahu barhama sayyidina arifin shehu jilani imamuna wa mujaddadi shekana usmanu ya rabbana ya faɗi mabajula yar annabi Muhammad. sayyidi muallimu isa abana ya sayyidi muallimu abdillana ya abi imam sahabi sayyidina wa ustazuna sahibu zawiya mahbubina ya fadima batula ya na'ima wallahi inni habibiki rahima hubban shadidan alayki mu'azzama ana awwalu shairi aj'alni fi ni'ima ya faɗi mabajula yar annabi Muhammad. aina habibul batulu ta alhuna wallahi billahi kana habibuna kullu aduwul batulu aduna haka zalika aduwul mahmudu sayyidina ya zahra bintu abdullahi alkarim ani muhammad siradal mustaqim ya sayyida jawji ali abul fahim ahadini ya batula fil asri ya salam ya faɗi mabajula yar annabi Muhammad. ya sayyida hamida ke ce gaba daga annabi muhammad ba dai gaba sai ke aya fadila ya zainaba baitukan da nai a karba ya zara yar shugaba ya faɗi ma a yau awwal ne ya zo na zo da baitukanki a yau zan azo guri na yin yabonki shi ya bazo ki kula ni ya batula jalabi a yau sai ya zo ya faɗi mabajula yar annabi Muhammad. siffar jamila ba siffar ɗace da domin so har ma siffa duka ɗai ya ce in har kana son muhammadu sai ka ce ba ka fasin hakima ka zani ba ka ɓaɓɓace in ka tuna da zancen khairul wara ya ce mu damƙe ƙura'an san bajira har ma da ahalin sa nurul wara in har ka su akwai wahala a can lahira ya faɗi mabajula yar annabi Muhammad. ba dan da ahalin da habibu ba da kofa duniyar Allah bai yi ba da bai yi jibrilu da adamu ba da dai fa har kiyamar duka da ba a yi mu ba ya faɗi ma batula jaujin ali ummin hassan husaini mai hankali ya faɗi ma ke amsa ana awwali ummu abiha ke daure ki sakan tozali ya faɗi mabajula yar annabi Muhammad. ya faɗi mabajula yar annabi Muhammad. in har ka cuci batula karimiya manzo ka cuta ka gane kajiya kokar muhammad ce har jijiya rena zakiya yana sa a shige hawiya ya faɗi mabajula yar annabi Muhammad. ƙarshen ta ma na ce maka rabbul azim shi ke fushi da fushin salam kowa fusa ta rabu ranar kiyam zai haɗu da azabar Allah a yau malki
dukkan mu mun kangare mun kibiyar gaskiya. Ya Fatima Batula ‘yar annabi Muhammad. Ya Kausara ‘yar Khadija da annabi, wallahi bin Fadima ne wajibi. Labbaiki ‘yar ma'aiki bin galibi, kenin rika Fadima sirikar Abu Dalibi. Allahu na ji da Fadima sayyida, raddi ta kan zan Batula abida. Ga waɗanda suka cewa nurul huda, abutar yake ilahi bai yarda ba wahida. Ya Fatima Batula ‘yar annabi Muhammad. Mai son ki yayi dubara ya zahara, tabbas ko bai huzun wuran lahira. Domin Batula kai ko mai jira, yanzu na baka labarin sai da Kausara. Shugabar Nisa'il alam duka ita ce, mata gurin Haidara gaba da ya wuce. Ko lahira a mata ke babba ce, duk mai rufe isar ku wallahi ya haukace. Ya Fatima Batula ‘yar annabi Muhammad. Ƙarya fure take yi ba ta ɗiya, kamun hakin nan na bakin rijiya. Bai hana a faɗa cikin ta a sha wuya, iya kuɗa ci gare ta a yau ba ku yi juriya. Ya sai da Hakima ma'asumiya, ba wanda ya kai ki abba duniya. Kyawu na nasaba kuma sai aliya, illa Muhammadina waye kamar shamsiya. Ya Fatima Batula ‘yar annabi Muhammad. In har Batula ta zo wani annabi, manzo idan ya ganta tafe shi nabi. In har yana a zaune ɗan galibi, tashi yake yi tsaye har in ta zauna habi. Ya rabbala kula mu dan Fadima, yar sayyida Khadijatu ya na'ima. Na yo dukan nazaru fil al'umma, ban samu tamkar ki baya sayyida Fadima. Ya Fatima Batula ‘yar annabi Muhammad. Allahu ƙara tsira gun sayyidi, a tsaka da alihinsa ya wahidi, har ma da sahibansa ya sammadi, wallahi sunan rika har abada abadi. Ya sayyida kasidar nan ta kice, sanya ne a masoyanki kuma kice. Awwal bini Aliyu zo ka wuce, na zamto gata ga kai komi kake so ka ci. Ya Fatima Batula ‘yar annabi Muhammad. Ya sai da ki yarda da mai hidima, ɗan asabe yana nan duka ya tsima. Ya mumina ki yarda da shi na'ima, ya rabbana ka ji kan abbana dan Fadima. Nan zana burki badan na gaji ba, ya sajida kai ni can a sahun gaba. Roƙon da nake kulun ban bar shi ba, in gane a Madina ayi muna ka shugaba. Ya Fatima Batula ‘yar annabi Muhammad. Assalamu alaikum masu sauraro, kun sauraro wannan kasida ne daga bakin dan uwanku Awwalu Aliyu Shata ma'aiki Garu Magora. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓa ta lambar waya 090 46 24 72 15. A huta lafiya masu ya da Fadima ta Zahra alaihi salam. Ya Fatima Batula ‘yar annabi Muhammad. Ya Fadima Batula ‘yar annabi Muhammad. Ya Fatima Batula ‘yar annabi Muhammad.